Wato kana ji na kwahewa? Ina jin ka. Ga yin ji alajin naira yayi kai ma ka sarara. Mumu man. Jesus. Kaga matsala. Sai ka je ka yi shaye-shayen ka fito nan gurin. Ne maka kan gana ba su dai ba su yi ba. Ka daina wannan shaye-shaye. Ba shi da amfani. Ka daina. Why are you running? Why are you running? This man, rich watch and cup of tea, oh, funny people. Gary no You can take your money eventually. Some of them are criminal. You can. Really? Yeah, for vanishing. Something way back for this. You don't know why it's going on. I don't want peace. I want problems always. So they don't put my picture for credit. God.